manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi wa fi riwayatin min alkhairi. ma'ana ɗayanku ba shi da imani har sai ya so wa ɗan uwansa, ku riƙe wannan maulu'in, ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. A musulunci ba za a kira ka mai imani ba har sai ka so wa ɗan uwanka irin abin da kake so kai ya same ka na amma na alheri. Hadisi na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da akwai Allah kuma ya imani za a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, za a sa siradi, za a ware 'yan wuta da 'yan aljanna, kowa zai shiga, to in ya tashi magana ya faɗi alheri ko ya shiru. Na uku, wani ya zo ya ce ya Rasulallah ausini, yi min wasiya, sai ce la tagadab. Faraddada miraran, ice ƙara min wasiya, ya ce la tagadab, kakkai fushi. Duk hukuncin da za ka yanki, kakka yanke shi a cikin fushi. Duk matakin da za ka ɗauka yi ko bari, kakka yanke shi kana cikin fushi. Duk abin da za ka gudana a rayuwarka, kakka yanke shi a cikin fushi. Ya ce maimaita min, ya ce kakkai fushi. Ya ce maimaita min, ya ce kakkai fushi. Nawa kenan? Uku. Na hudu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Min husni islam, yana da kyawun musulunci, ashe akwai musulunci mara kyau. To yana daga cikin musulunci mai kyau a ce kana da musuluncinka mai kyau ne, to tarkuhu ma la ya'ni, ka bar abin da ba zai amfane ka ba. Abin da ba zai amfane ka ba a duniya, abin da ba zai amfane ka ba a lahira. Ko abin da zai amfane ka a duniya ya cuce ka a lahira. Ko abin da ba zai amfane ka a duniya ba zai amfane ka a lahira ba. Kenan akasinsa shine ka yi abin da zai amfane ka a duniya, ka yi abin da zai amfane ka a lahira.